أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرسادوا أو نلوكة من البركة رتشيغ وركرتون اللتافي نا سنن ابن ماجه، wanda har yanzu muna ƙarƙashin kitabu iqamati salati was sunnati fiha, ma'ana littafin da ke bayani game da tsayuwar sallah da kuma abubuwan da suka tabbata a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake aiwatar da su a cikin sallah. Har yanzu muna babu ma ja'a fi tashahhud, babun da yake bayani game da tahiyya da ake yi a cikin sallah. A wancan sati da ya wuce mun karanta hadisai guda 4 wanda suka koya mana wasu daga cikin kalolin tahiyoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa. Daga cikin su akwai tahiyar da ya koya wa Abdullahi dan Mas'ud, akwai tahiyar da ya koya wa Abdullahi dan Abbas, wanda waɗannan su ne guda biyu dama da muka karanta a wancan sati. A yau za mu tashi hadisi mai lamba ta 901 inda yake cewa حدثنا جميل ابن الحسن حدثنا عبد الأعلى حدثنا سعيد عن قتادة وحدثنا عبد الرحمن ابن عمر حدثنا ابن أبي عدي حدثنا سعيد ابن أبي عروبة وهشام ابن أبي عبد الله عن قتادة، وهذا حديث عبد الرحمن عن يونس ابن جبير عن حطان ابن عبد الله عن أبي موسى الأشعري أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خطبنا وبين لنا سنتنا وعلمنا صلاتنا، فقال: إذا صليتم فكان عند القعدة فليكن من أول قول أحدكم التحيات الطيبات الصلوات لله. التحيات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. 7 كلمات هن تحية الصلاة. باليتي وانا حديثي da isnadi zuwa Abu Musa al-Ash'ari, wato shine Abdullahi ibn Qais, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kenan, yake cewa tabbas maiki alaihi salatu wassalam yayi mana huduba. A cikin hudubar, wa bayyana lana sunnatana wa 'allamana salatana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana sunnar mu, ma'ana ya koya mana tsarin ibadar mu da addinin mu a cikin wannan addini na musulunci. Sannan wa'allamana salatana, kuma ya koya mana sallar mu, mana yadda za a yi sallar manzo Allah sallallahu alaihi koya musu yi. Faqala, daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana musu na sunnar tasa, daga cikin abin da ya koya musu na sallar, yace da su: idza sallaitum fa kana inda alqa'da, yace idan kuka yi sallah lokacin da masallaci ya kasance a yayin zama, mana lokacin da ya zo ya zaman tahiya kenan, ko tahiya ta farko ko tahiya ta ƙarshe, to lokacin da ya zo wannan gabar ya zauna, falyakun min awwali qawli ahadikum, farkon abin da ɗayanku zai fara cewa a wannan zama nasa yace at-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah, kyawawan gaisuwa da tsarkakan salloli su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mana kyawawan gaisuwa da risinawa da sallamawa da miƙa wuya da godiya da tasbihi da dukkanin wata kalma ta girmamawa ga Allah ta tabbata. Sannan dukkanin wata kyakkyawar sallah da ɗan adam zai yi, sawa'un ta nafila ce ko ta farilla ce, to wannan sallar ita ma ta tabbata ga Allah ne. Mana Allah kaɗai ake wa sallah. Allah kaɗai ake wa sallah.
duk yanda ake girmama mutum babu wani mutum da ya halatta a yi masa sallah. Sallah ta Allah ce. Gaɓoɓin da Allah ya halitta wa ɗan adam ya yi sallah guda 7, to wannan gaɓoɓin ba a yi wa kowa amfani da su in ba Allah ba. Ba a yi wa kowa ibada da wa'annan gaɓoɓin in ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Gaɓoɓin da ake yin sujjada da su na Allah ne, kada ku bautata ma kowa tare da Allah subhanahu wataala. Wannan aya za ga wasu suna yin kuskure, suna rubuta ta a masallaci wai da nufin cewa masallatai na Allah ne, ba a kiran kowa a masallaci in ba Allah ba. Haka ne tabbas, dukkanin masallatai dama an gina su ne don ibada ga Allah, bai halatta a shiga masallaci a bautar wani ba. Amma abin da almasajid take nufi shine al'a'da, gaɓoɓin da ake yin sujjada da su. Aya tana nufin shine gaɓoɓin da ake sujjada na Allah ne. Allah ne ya halittar maka su, ba wani ne ya halittar maka su ba, ballantana ka bautata ma wani da su. Na Allah ne, saboda haka shi kadai zaka bautata ma. Shine at-tahiyyatu at-tayyibatu salawatu lillah. Tsarkakan gaisuwa da kyawawan salloli, tsarkaka sun tabbata ga Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa rahmatullahi da rahmar Allah wa barakatuhu da albarkokin Allah su tabbata a gare ka. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu masallatan kenan, wa ala ibadillahi salihin, sannan kuma amincin Allah ya tabbata akan bayin Allah na kwarai, na da na yanzu da na nan gaba da za su zo, duka amincin Allah ya tabbata a gare su. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa tabbas babu abin bauta da gaskiya kuma da cancanta sai Allah shi kadai. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan kuma ina shaidawa tabbas annabi Muhammad bawan Allah ne, sannan kuma manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah yace 7 kalimatin hunna tahiyyatu salah. Kaga kalmomi guda 7, waɗannan kalmomi guda 7 su ne tahiyar sallah. Su ake amfani da su wajen karantawa idan ka zo yin tahiya a sallah. Ina fata an gane. 7 kalimatin. Idan muka lissafa za mu gansu guda 7 ne. At-tahiyyat kaga ɗaya kenan. At-tayyibat kaga 2 kenan. As-salawat lillah kaga 3 kenan. Anan ka samu kalmomi 3. At-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ɗaya kenan. Kaga 4 kenan ko? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Iyanan kaga 5 kenan. Ashhadu an la ilaha illallah 6. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu 7. Waɗannan jumloli guda 7 su ne waɗanda ake karantawa idan an zo tahiya. Ba yana nufin cewa su kaɗai ba ne, su ne kalmomin da manzon Allah ya koyar waɗanda ake karantawa a cikin tahiya. Saboda kan mai tahiya ya zo sai ya lazamci waɗannan kalmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kaga a wannan hadisin kenan mun samu kalolin tahiya guda nawa kenan? Mun samu guda 3 ko? Ga ta farko can at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka izuwa ƙarshe. Sai ta biyu at-tahiyyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, ta biyu kenan. Sai kuma wannan ta 3 at-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah. An gane ko? To mu ci gaba. حدثنا محمد ابن زياد حدثنا المعتمر ابن سليمان وحول السند وحدثنا يحيى ابن حكيم حدثنا محمد ابن بكر قال حدثنا أيمن ابن نابل حدثنا أبو الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة من القرآن بسم الله وبالله التحيات لله والصلوات والطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أسأل الله الجنة وأعوذ بالله من النار. قالت كلا التهيئ wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Jabir dan Abdullah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
ya kasance yana koya mana tahiyya kamar yadda yake koya mana sura ta alqur'ani. Yace bismillahi wa billah, da sunan Allah da neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. At-tahiyyatu lillah, tsarkakan gaisuwa sun tabbata ga Allah. Was-salawatu wat-tayyibat, haka na tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi wa barakatuh, da rahmar Allah da albarkarsa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. As'alullaha aljannata wa a'udhu billahi minan nar. Ina roƙon Allah ya bani aljanna, ina neman tsari daga Allah ya tsare ni daga wuta. Kaga shikenan a cikin tahiyya ya halatta ayi addu'a kenan. Bayan ka gama karanta lafuzza na tahiyya din, to kuma ya halatta ka ƙara da addu'a. Shi yasa zamu ga hadisai da za su zo mana a gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da irin addu'o'in da ya kamata mutum ya ringa yi. An gane ko, Allahumma inna a'udhu bika من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من عذاب النار. ده سورانسو أنغانيكو. باب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. باب ده بياني كمدا yin salati ga manzon Allah. Kaga yin salati ga manzon Allah ibada ce ta wajibi wacce Allah subhanahu wataala ya umarci bayi da yi. Malamai suka ce in har ka mutu baka yi manzon Allah salati ba, to in ka je sai Allah ya tuhume ka akan haka, saboda umarni Allah ya bari, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Suka ce wajibi ne ka yi salati ga manzon Allah a rayuwarka koda so ɗaya ne, shine ka sauke wajibin ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Amma in baka yi ba, to in ka je lahira Allah yana binka wannan bashin. An gane ko? Suka ce in kai salati so ɗaya ga manzon Allah a rayuwarka ka sauke wajibinka, amma ka kyauta? Baka kyauta ba. Baka kyauta ba. Saboda ana so ka ringa yawaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, musamman ranar Juma'a. Yace ku ringa yawaita yi min salati ranar Juma'a, saboda salatin ku ana bujiro mini. An gane? Sannan mafi rowa daga cikin mutane shine wanda yake yin ƙauran yin salati ga manzon Allah. A wani hadisin yake cewa in dai kuka yi mini salati, to mala'ikun Allah ma za su yi muku salati. Saboda kan mutum ya ga dama ya yawaita ko ya takaita. An gane ko? Kaga duk wannan hannunka mai sanda ne wanda yake nuna maka cewa in baka yawan yin salati ga manzon Allah, to lalle akwai matsala kenan. Yau da haka yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ce mai zaman kanta wacce take tara wa mutum lada da yawan gaske. An gane ko? Yace duk wanda ya mini salati guda ɗaya Allah zai masa 10. Duk wanda ya mini salati 10 Allah zai masa 100. To kaga Allah ya maka salati 100, kaga ai shikenan aljanna ce kawai. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ana so mutum ya yawaita yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka yi manzon Allah salati, sai ka tsaya ka duba ɗaya daga cikin salatan da ya koyar a yi masa, sai kai masa, ba wai kai ka kirkiri naka ba. Dan da akwai da yawa waɗanda suke kirkirar salatin su, sai ai kawai girmamawa ce da manzon Allah. Saboda ka duk wata kalma ta girmamawa ya halatta kai salati da ita, wannan ba gaskiya bane. Saboda duk larabcinka ba kai sabon manzon Allah ba. Duk iya larabcinka, duk iya kera kalmominka na larabci baka kai sabon manzon Allah ba. Amma cewa suka yi ya koya musu. Allah ya umarce mu mu maka salati, ya Rasulullahi koya mana. To in dai sahabi zai ce a koya masa salati, kuma kai waye? Din larabcinka. Wanda su ne tushen larabcin. Su ne suka zauna da balaraban manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka salati ibada ne. Ka hakura da naka ka dauki na manzon Allah, shine zaka samu lada. Amma dukkan kalmar da zaka zaba kai wa manzon Allah salati da ita ba ta kai wacce ya koyar ai masa salati da ita ba. باب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا خالد ابن مخلد وحول السند وقال حدثنا محمد ابن المثنى حدثنا أبو عامر قال أنبأنا عبد الله بن جعفر عن يزيد ابن الهاد عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا السلام عليك قد عرفناه فكيف الصلاة؟ قال قولوا اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. أبو سعيد الخدري الله يقارئ دا غريشي yake cewa Musa habbai muka ce ya Rasulullah ya ma'aikin Allah hadha salamu alayka
ga yanda ake maka sallama, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi. Mun san yadda za mu yi maka sallama, fa kaifa sala, to yaya za mu yi maka salati? Allah ya koya musu yadda za su yi masa sallama, saboda haka salatin shi kuma ya za a yi? Qala, sai yace qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah kai tsira da aminci, kai tsira akan bawanka annabi Muhammad, sannan kuma manzanka. Waɗannan kalmomi guda biyu, sunaye guda biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son su sama da kowanne suna. Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzo na Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son wa'annan sunaye. An gane ko? To ya Allah kai salati ga bawanka annabi Muhammad kuma manzanka. Saboda in kace Abdullah, bawan Allah, wannan girmama manzan Allah ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kira shi da bawansa, subhanallazi asra bi abdihi. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda yayi tafiya da bawansa, tafiyar dare da bawansa lokacin da aka Isra'i. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Allah subhanahu wataala yana kira manzon Allah da suna Abdullahi. An gane ko? Manzon Allah yana son wannan sunan saboda ana jingina shi ga Allah cewa shi bawan Allah ne. Sannan wa rasuluhu kuma manzo ne na Allah. An gane ko? In ka ce da shi Rasulullah, manzo Allah yana jin daɗin wannan kalmar saboda a cikin ta ka ƙaryata Yahudawa, an gane ko, da mushrikai da suke cewa shi din ba annabi bane, ba daga Allah yake ba. An gane ko, kawai wai wani mutum ne yake koya masa alqur'ani, shi kuma yake zuwa yake karantawa. Qur'anin ma kansa tatsuniya ce kawai irin ta mutanen farko, amma ba wai Allah ne ya bashi ba. Allah ya rasa wanda zai zaba annabi kuma manzo sai talaka ma kuma maraya. Saboda لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. me yana saukar da alqur'anin akan wani mutum babba mai kudi mai dukiya wanda yake a garin Makka ko kuma a garin Taif. A wannan lokacin su ne garuruwa masu kudi. A zaɓu mai kudi a Makka mana, ko a zaɓo mai kudi a garin Taif mana, a bashi annabtar, sai a samu talaka, kuma talakan ma maraya. An gane ko? Sannan a ce shine annabi, suka ce su su yadda ba. Allah ya kiyaye. Da saboda haka manzo Allah yana jin wannan dadin kalmar. In ka ce da Abdullahi wa rasulu, Allah kai tsira da aminci akan bawanka kuma manzanka shine annabi Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim, kama yadda kai salati kai tsira akan annabi Ibrahim. Wa barika ala Muhammad, ya Allah kai albarka bisa annabi Muhammad wa ala ali Muhammad da alayan annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka akan annabi Ibrahim. Kaga wannan da bakinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ga irin yadda zaka yi masa salati. Waɗannan kalmomin su ne kalmomi masu tsada. Babu wata kalma mai tsada da zaka zabe ta sama da ta wannan, saboda daga bakin da baya ƙarya ta fito, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk wata kalma da zaka zaba kai manzon Allah salati da ita, ai ya san da ita. Ina fata an gane, ba wai bai san da ita ba. Saboda haka me yana ya dauko ta ya koyar, sai ya koyar da wa'annan din. Saboda haka mutum ya hakura da nasa ya dauki wanda aka san shi. Shi addini shine qala Allahu qala Rasulullahi, kawai shine addini. Duk wani abu wanda yake sabanin wannan shirme ne, kawai ka aje shi. An gane ko? Yawwa. Saboda haka abin da ake jin tsoro shine idan ka gama rayuwarka a duniya ka je kana yin wata ibada wacce ba manzon Allah ne ya koyar ba, in aka je lahira a gurin wa zaka samu ladan? Allah ba zai saurare ka ba. Allah zai baka lada ne akan abin da ka karba ta hannun manzon Allah. Saboda haka duk wani malami da zai dora ka akan wata ibada, to ka tabbatar da cewa daga manzon Allah ya karbo ta. Ba wai a ce yayi mafarki wai an bashi a takarda a rubuce, kaga duk wannan duk tatsuniya ce, duk shirme ne. Shi addini ba mafarkin sa ake ba. Manzon Allah ne ya zo da shi, shi sa Allah ya aiko shi. Yau haka wannan shine salati na annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya koya wa sahabbansa. حدثنا علي بن محمد حدثنا وكيع حدثنا شعبة وحول السند وقال حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي ومحمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الحكم قال سمعت ابن أبي ليلى عبد الرحمن ابن أبي ليلى كنا قال لقيني كعب بن عجرة فقال ألا أهدي لك هدية خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا قد عرفنا السلام عليك فكيف الصلاة عليك؟ قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وانا حديث الإسنادي إذوا عبد الرحمن ابن أبي ليلى يتي لقيني كعب ابن عجرة. كعب ابن عجرة صحاب من زن الله يا حدودني أكان هنيا
fa qala sai yace da ni ala uhdi laka hadiya, bana baka wata kyauta mai daraja ba, mana bana gaya ma wata kyauta mai daraja ba. Yace kharaja alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata ran manzon Allah ya fito ya zo ya same mu sahabbai, fa qulna sai muka ce qad arafna assalamu alayka, mun san yaya ake maka sallama ya manzon Allah, fa kaifa salatu alayka, yaya ake maka salati. Qala sai manzon Allah ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad, Allah kai tsira ga annabi Muhammad wa ala ali Muhammad, Allah kai tsira ga alayan annabi Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai tsira akan annabi Ibrahim, innaka lalle kai Allah hamidun abin yabo ne, majidun abin girmamawa ne. Mana dole ka bi Allah subhanahu wataala a bisa ni'imomin da ya maka, dole ne ka girmama Allah subhanahu wataala saboda mai girma ne. Allahumma barik ala Muhammad, ya Allah kai albarka akan annabi Muhammad wa ala ali Muhammad da alayan annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama yadda kai albarka akan annabi Ibrahim, innaka hamidun majid, ya Allah kai ubangiji ne abin yabo sannan kuma abin girmamawa. حدثنا عمار ابن طالوت حدثنا عبد الملك ابن عبد العزيز الماجشون حدثنا مالك بن أنس عن عبد الله بن أبي بكر ابن محمد ابن عمرو ابن حزم عن أبيه عن عمرو ابن سليم الزرقي عن أبي حميد الساعدي أنهم قالوا يا رسول الله، سكت يا مايكين الله، أمرنا بالصلاة عليك، الله يا أمرتم دمي مكة صلاتي، الله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه، الله يا أمرتم دمي مكة صلاتي، فكيف نصلي عليك يا ذا مكة صلاتي؟ فقال قولوا اللهم صل على محمد، الله كي يسيرا النبي محمد وأزواجه دماتا ينسى وذريته ذرية النبي محمد، سنة دي آلا يمن زن الله أيكو، كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. كاغو وني صلو دين نين صلاتي ga manzon Allah, an gane ko. حدثنا الحسن ابن بيان حدثنا زياد ابن عبد الله حدثنا المسعودي عن عون ابن عبد الله عن أبي فاخنة عن الأسود ابن يزيد عن عبد الله ابن مسعود قال إذا صليتم على رسول الله in za ku yi salati ga manzon Allah fa ahsinu salata alayhi, ku kyautata saboda ibada ce. Ma'ana za ka yi salati ga manzon Allah ka tsaya ka kyautata salati, ka yi kyakkyawan salati, ka yi mai kyau da nutsuwa da tattara hankali waje daya, sannan kuma ka ji a zuciyarka cewa ibada kake yi. Fa innakum la tadrun, saboda yace ba ku sani ba, la'alla zalika yu'radu alayhi, tabbas wannan salatin naku za a bujiro da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala zai bujuro masa da shi, yace ga wani dan wani yayi maka salati. Qala fa qalu lahu fa'allimna, sai suka ce to koya mana. Qala qulu allahumma ij'al salataka wa rahmataka wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khataman nabiyyin, ya Allah ka sanya tsiranka da rahamarka da albarkarka a bisa shugaban manzanni, sannan kuma limamin masu jin tsoron Allah, sannan kuma cikamakin annabawa shine annabi Muhammad, bawanka kuma manzanka, jagoran alkhairi wa qa'idil khairi kuma komanda na alkhairi, wa rasulir rahma kuma manzo na rahma. Allahumma ba'athu maqaman mahmudan, ya Allah ka tashe shi akan wani matsayi wanda yake abin yabo. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, kenan ko asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Al-maqamul mahmud huwa al-maqamu shafa'a, shine ceton da manzon Allah zai yi a ranar gobe kiyama, wanda babu wani annabi da zai wannan ceton in ba shi ba. Shi ne zai je ya roki Allah a zo a yi hisabi. A lokacin Allah ya yi fishi, babu annabin da zai iya tunkarar Allah in ba manzon Allah ba. Ash-shafa'a kenan, shine ash-shafa'atul uzma, an gane ko. Idan aka je wajen sa sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha ai dama wannan matsayina ne. Saboda haka sai ya je, saboda haka ya faɗi sujjada gaban Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce da sal tu'ta washfa' tushaffa, ka roki duk abin da kake so a baka, sannan kuma ka ceci duk wanda kake so ka ceta. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa rasulir rahma, kuma manzo na rahama, an gane ko. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yana cewa hadisi ana rahmatul muhda, ni ne rahamar da Allah ya yi muku kyautatta. Manzon Allah rahama ne ga talikai, ga kowa da kowa. Wanda ma bai riski manzon Allah ba ya ci albarkarsa, an gane ko sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ba'athu maqaman mahmuda, ya Allah ka tashe shi akan wannan matsayi abin yabo, yagbitu bihi al-awwaluna wal akhiruna, wanda mutanen farko da mutanen ƙarshe za su alfahari da wannan matsayin, za su al-ghibta, an gane ko, za su so a ce ina ma su ne da wannan matsayin, za su nuna kamar hassada, amma ba hassada bace. Mana a ba wani matsayi ka ji a zuciyarka, ka ina ma ni aka ba wannan matsayi, ina ma, an gane ko, an gane ko, kaga ba hassada bace. Kai ma kana son kanka da alheri ne, kana son kanka da alheri ne. A ba wani abu ka ce wannan abu ni ina ma ni aka ba, ai da ni aka ba, da nayi kaza, da nayi kaza, an gane ko. To shine al-ghibta, yayi kama da hassada amma ba hassada bace. Saboda bambancin su da hassada, ita hassada so kake na wani ya rasa kai ka samu, an gane ko, ka ce ka ina ma wani zai talauce ni kuma zama mai kuɗi, ko kuma ina ma wani zai zama jahili ni kuma zama malami, kaga hassada kenan. Ko kuma ina ma kuɗinsa za su yi gobara kowa ma ya rasa, shi ma ya dawo cikin mai zama talaka, wannan hassada kenan. An gane ko. Amma ka wani yana da kuɗi, ni ma ina ma Allah ya bani kuɗi in rinka yin kyauta, wannan al-ghibta kenan. Ma'ana na sai tabbata kai ma so kake Allah ya baka naka, to shine al-ghibta, bambancin su da hassada kenan. Allah ya raba mu da hassada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace hassada tana cinye ibada, tana cinye aikin lada da kake, kamar yadda wuta take cinye kirare. Allah ya kiyaye mu da hassada. Shine wani matsayi ne wanda ya gabitu bihil awwaluna wal akhiruna, mutanen farko da annabawa da dukkanin mutane na farko da na ƙarshe, kowa zai so a ce ina ma shi aka ba wannan matsayi. Ai matsayi ne mai girma, a ce an tara duniya kakaf, ba fa Najeriya ba, duniya kakaf, kuma ba duniyar yanzu ba, da duniyar da duniyar yanzu, da duniyar nan gaba da za ta zo har zuwa ranar tashin alkiyama. A ce an ware wani mutum ɗaya shi kaɗai yake da alfarmar da zai je tinkari Allah, a zo a yi ceto, kowa ya san matsayinsa. Haba, ai wannan babban matsayi ne, ai babban matsayi ne. Ko a Najeriya nan a ce a tara mutanen Najeriya gaba ɗaya, a ce kai kaɗai kai kake da alfarmar zuwa ka gana da shugaban ƙasa yau mutane magana, akai ka san babban matsayi ne ai, ballantana Allah, ballantana Allah. Saboda haka matsayi ne wanda kowa zai so a ce shi aka ba. Shine ma'ana yaghbitu bihi al-awwaluna wal akhirun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allah kai tsira akan annabi Muhammad da ala annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadisin da'if. An gane karshen hadisin ya inganta, amma farkon hadisin bai inganta ba, cewa salati ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga inda ya inganta gashi na Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. حدثنا بكر ابن خلف أبو بشر حدثنا خالد ابن الحارث عن شعبة عن عاصم ابن عبيد الله قال سمعت عبد الله بن عامر ابن ربيعة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من مسلم من زال يتباب ونمتم مسلمي سواء ما تكون مجي يصلي علي دزي من صلاتي إلا صلت عليه الملائكة فاتسي ملائكون الله سمس صلاتي الله يمك صلاتي abinda ake nufi shine Allah ya maka rahama. Mala'ikun Allah su maka salati, abinda ake nufi shine sun nema maka gafara a gurin Allah. Mana mala'iku sun taya ka neman gafara a gurin Allah, kamar yadda kake neman gafara a kullun kana cewa astaghfirullah ko, to mala'iku za su taya ka. Su kuma mala'iku wasu bayi ne wanda ba sa saban Allah kwata-kwata, duk abin da suka roƙa Allah yana amsawa. To in dai kai wa manzon Allah salati, to mala'iku su ma za su yi maka salati. Salatin mala'iku a gare ka shine su nema maka gafara a gurin Allah. Ma salla alayya, duk lokacin da kai mun salati, to mala'ikun Allah sai sun ma salati. Kaga ashe kana yin salati ga manzon Allah ba karamar riba bace. Ashe mutum ba salati ga manzon Allah yana tawayewa kansa, yana yi wa kansa asarar lada mai yawan gaske, yana yi wa kansa asarori masu yawa. Saboda ka kasance mai yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. falyuqallil al-abdu min dhalika aw liyukthir. Manzon Allah yace to in mutum ya so ya karanta ko kuma iyawaita, in ka so ka yi salatin da yawa, in ka so ka yi dan kada, babu adadi, zaka iya yin miliyan ma, ka gaji ba sai ka irga ba, kawai kai ta yi, shi Allah ya san adadi nawa ka yi. An gane ko? Manzon Allah yace in mutum ya so ya yawaita, in ya so ya takaita, in ka takaita kai ma sai a takaita ma, in ka yawaita kai ma sai a yawaita maka.
ba za ka so a takaita ma ba ko. حدثنا جبارة ابن المغلس حدثنا حماد ابن زيد عن عمرو ابن دينار عن جابر ابن زيد عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسي الصلاة علي خطئ طريق الجنة. manzon Allah ya ce duk wanda ya manta da yi min salati to ya kuskurewa hanyar aljanna, ya kuskurewa hanyar samun aljanna. Wannan hadisin me yake nuna? Abin da yake nuna ashe kenan yin salati ga manzon Allah hanya ce dodar da za ta saka samu aljanna. A iya salatin manzon Allah in kana yi sai Allah ya baka aljanna. To duk wanda ya manta baya wa manzon Allah salati to ya kuskurewa wata hanya ta aljanna wacce anan ana samun aljanna. Allahu akbar. Allah ya hore mana yawan yi masa salati sallallahu alaihi wasallam. Babu ma yuqalu fi at-tashahhud was salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Babun da yake bayani game da abin da ake faɗa a cikin tahiyya da kuma yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiyya din. Ma'ana idan kai tahiyya ana yin salati ga manzon Allah sannan kuma ana faɗin wasu kalmomin ma'ana addu'a kenan. حدثنا عبد الرحمن ابن إبراهيم الدمشقي حدثنا الوليد ابن مسلم حدثنا الأوزاعي حدثني حسان ابن عطية حدثني محمد ابن أبي عائشة قال سمعت أبا هريرة يقول يتناجى أبو هريرة يناتيوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زال الله إرادة أمينة الله سقارة تبتع قريشي يتي إذا فرغ أحدكم من التشهد الأخير إذن لا ينكو يغم تهيا تقرشي تهيا قرشي فليتعوذ بالله من 40 يعني مصرن الله daga abubuwa guda hudu min azabi jahannam yani mutsarin Allah daga azabar wutar jahannama Allah ya tsare mu wa min azabil qabr yani mutsarin Allah daga azabar kabari Allah ya tsare mu ita wa min fitnatil mahya wal mamat sannan yani mutsarin Allah daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. Akwai jarrabawa a cikin rayuwa ko akwai fitina a rayuwa to haka na a cikin mutuwa ma akwai fitina, akwai jarrabawa. Allah ya jarrabu mutum a cikin mutuwarsa. Wa min fitnatil masihid dajjal sannan kuma Allah ka ina neman tsarin ka daga fitinar dujal. An gane ko? Fitinar dujal yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama manya-manya wanda za su bayyana a ƙarshen duniya. To idan dujal ya zo fitintunu da yawa za su faru, zai zo ya ce shine Allah, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake azurtawa, shine kaza, shine kaza, shine kaza. To duk wanda ya riski wannan fitinar subhanallah. Saboda haka ana so mutum ya rinka addu'a Allah ya tsare shi kada ma ya riski lokacin da dujal zai bayyana. Wannan abubuwa guda hudu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ɗayan ku yayi tahiyya ta ƙarshe kada ya sallama sai ya nemi tsarin Allah daga wannan. Allah ya tsare ka azabar wuta, azabar kabari, fitinar duniya da ta lahira, fitinar rayuwa da ta mutuwa da fitinar dujal. Shikenan ai in da ka tsare ka wannan ai shikenan kaga zaka rayu lami lafiya, zaka mutu lami lafiya, ba za ka shiga wutar jahannama ba, in aka saka a kabari ba za a yi maka azaba ba, sannan ba za ka riski dujal ba. To me kake bukata? Ai ka sha. An gane ko? Wannan daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya rinka yi a cikin tahiyyarsa ta ƙarshe bayan ya gama tahiyya din. حدثنا يوسف ابن موسى القطان حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل أبو هريرة يتي ونمتن manzon Allah ya ce da shi, manzon Allah ya ce da wani mutum, ma taqulu fi salah, me kake cewa a cikin sallah ne? Qala atashahhadu, ina yin tahiyya, thumma as'alu Allah aljanna, sannan sai na roki Allah aljanna, wa a'udhu bihi minan nar, kuma in nemi tsarin sa daga wuta. Amma wallahi ma uhsinu dandanataka wala dandanata Mu'adh. Yace amma kaji abin da nake faɗa ya Rasulullah. Amma ni wallahi wannan sururin da kake yi da kai da Mu'adh ni ban iya ba. An gane dandana shine mutum ya rinka magana baka jin me yake cewa. Shine dandana. Mutum yana magana amma baka jin me yake cewa, kana dai jin dirin magana tana tashi. To yace ya Rasulullah wannan sururin magana da kake yi wallahi ni bana ganewa, bana iya yi. Haka na limamin mu Mu'adh dan Jabal in zai mana sallah shi ma yana yin irin wannan dandanar taka da kake yi. Yace ni ban iya ta ba. Mana a tunaninsa manzo Allah sallallahu akwai wani abu na daban da yake faɗa, yace shi bai iya ba. Shi abin da ya iya kawai ya roki aljanna kuma ya nemi tsarin Allah daga wuta. Amma inda wani abin da manzon Allah yake yi to bai san me manzon Allah yake yi ba. Shine ma'anar ma uhsinu dandanataka wala dandanata Mu'adh.
yace wannan sirrin naka da kai da Mu'az ban iya ba. Kaga kenan yana so a koya masa kenan ko yawwa. Faqala sai manzon Allah yace haulaha nudandinu, mu ma da duk wannan sirrin da muke akan aljannan muke yi, duk abin da muke roƙa baya wuce aljannan, ita ce dai duk dadewar da muke mita addu'a duka akan aljannan muke yi. Haulaha ad-damir hada ya'udu ila al-janna, ma'ana haula al-janna nudandin, wannan sirrin da kaji muna yi mu akan aljannan ne dai. Akwai wani abu mai kima da mutum zai nema sama da aljanna? Ai babu. In ka zo addu'a in ka manta da aljanna to ai baka roki komai ba. Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza, ka manta da aljanna, ai akwai matsala. Sai an gama baka komai kuma hana ka aljanna. Kaga an hana ka dukkanin alheri kenan. Saboda ka duk addu'ar da mutum zai kada ya manta da aljanna, kuma kada ya manta da neman tsira daga azabar wuta. Shikenan. In aka tsaraitar da kawai na abubuwan guda biyu shikenan insha Allah. Sai manzo Allah ya ce duk wannan shirin da kaji muna yi, muna ta magana baka ji me muke cewa mu ma dai akan aljanna muke yi. Ita muke so Allah ya bamu. Babul isharati fi tashahhud, babun da ke bayani game da nuni a cikin tahiyya, ma'ana daga dan yatsa da ake yi, as-sababa kenan ko? Na. Haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba, haddathana Waki an Isam ibn Qudama an Malik ibn Numayr al-Khuzai an abihi qala رأيت النبي صلى الله عليه وسلم واضعا يده اليمنى على فخذه اليمنى. yace naga manzon Allah ya dora hannunsa na dama mai albarka akan cinyarsa ta dama fi salati a cikin sallah, wa yushiru bi isba'ihi, sannan yana nuni da dan yatsansa haka. An gane yana yin ishara da dan yatsansa. Kaga kenan wannan yana koya maka yanda in ka zauna tahiya ga yanda zaka yi da hannunka. Shi yasa tunda muka shiga babun nan haka yake bin mu gaba sala ya koya mana yadda ake yin sallah. Tun daga tsarkinka, tun daga tsayuwarka, in ka tsaya me zaka karanta, kafin ka karanta Fatiha me zaka karanta, bayan ka gama karanta Fatiha me zaka karanta, bayan ka gama karanta sura yaya zaka yi kafin ka tafi ruku'u, in ka tafi ruku'u yaya ake dora hannu akan gwiwa a yayin ruku'u, yaya ake karatu a cikin ruku'u, me ake karantawa, in ka dago lokacin da kake tahowa me zaka, haka duka gaba to yanzu kaga mun zo har gabar zama. In ka zauna ya zaka da hannunka, manzon Allah yana ɗora hannunsa na dama akan cinyarsa ta dama, sannan kuma yana yin nuni da ɗan yatsansa. An gane ko? حدثنا علي بن محمد حدثنا عبد الله بن إدريس عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم قد حلق الإبهام والوسطى ورفع التي تليهما يدعو بها في التشهد. yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lankwashe babban dan yatsansa wannan haka shine al-ibham, wal wusta da wannan al-wusta din wacce tafi kowace tsayi, wannan kenan ita ce al-wusta, ya lankwashe ta haka, da wannan ya lankwashe haka. Wa rafa'a allati talihima, wacce take biye da su kuma ya daga ta, ita ce wannan kenan. Kaga hadisin ya nuna kenan wannan ake daga ba wannan ba ko? In ka zo wannan kai ma za ka daga. Yad'u biha fi tashahhud, yana yin addu'a da wannan nunin dan yatsan nasa da yake yi a cikin tahiyya. An gane ko? Ma'ana ya daga dan yatsan yana yin addu'a a cikin tahiyyarsa. Kaga hadisin ya nuna maka ga dan yatsan da ake dagawa, sannan kuma sunnan manzon Allah ce daga dan yatsan, sannan kuma sunnan manzon Allah ce yin addu'a a cikin tahiyya din. حدثنا محمد بن يحيى والحسن بن علي وإسحاق بن منصور قالوا حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا جلس في الصلاة. عبد الله بن عمر yake cewa manzon Allah ya kasance in ya zauna a cikin sallah, wada'a yadayhi ala rukbatayhi, manzon Allah yana dora hannayensa akan gwiwoyinsa guda biyu. Wa rafa isba'ahu al-yumna, yana daga dan yatsansa, an gane ko na dama, allati talil ibham, wacce take biye da babban dan yatsa, wannan kenan sababa. Fa yad'u biha, sai rinka addu'a da ita, mana yana mai nuni zuwa wannan dan yatsan yana addu'a. Wal yusra ala rukbatihi, amma dan yatsansa na hagu, hannunsa na hagu kuma yana dorawa akan gwiwarsa ta hagu, basitan alaiha, yana mai shimfiɗa ta, ba yana qabidan ba. An gane ko? Mana dora tafin naka zaka haka akan gwiwarka da cinyarka,
ba kame gwiwar za ka yi ba, a ruku'u ne ake kame gwiwar, wannan kuma ka zauna ka dora a kai, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Hada hadisun sahih. Babu taslim, babu da ke bayani game da sallama. حدثنا محمد ابن عبد الله ابن نمير حدثنا عمر ابن عبيد عن أبي إسحاق عن ابن الأحوص عن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسلم عن يمينه وعن شماله. من زن الله إن يتاشي يسلم أصلى ينا يسلم دام السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله يدام يعبو yana juyawa sosai hatta yura bayadu khaddihi, har ana ganin hasken kuncinsa sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ma'ana in kana bayansa in ya juya zaka hango hasken kuncinsa. Hakinan ba irin sallamar yan gaggawa yake ba ko? Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutum ba zai juya sosai ba. Sai ka juya inda na bayanka zai hango kuncinka. Haka manzon Allah yake. Sai ka juya assalamu alaikum wa rahmatullah inda na bayanka zai hango kuncinka. حدثنا محمد ابن غيلان حدثنا حدثنا بشر ابن السري عن مصعب ابن ثابت عن عبد الله ابن الزبير عن إسماعيل ابن محمد ابن سعد ابن أبي وقاص عن عامر ابن سعد عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسلم عن يمينه وعن يساره. ما زال هنا يسلم عن دام داو. حدثنا علي بن محمد حدثنا يحيى ابن آدم حدثنا أبو بكر ابن عياش عن أبي إسحاق عن صلة ابن زفر عن عمار ابن ياسر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عمار ابن ياسر yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusallimu an yaminihi wa an yasarihi hatta yura bayadu khaddihi, har ana hango hasken kuncinsa sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. حدثنا عبد الله بن عامر ابن زرارة حدثنا أبو بكر ابن عياش عن أبي إسحاق عن يزيد ابن أبي مريم عن أبي موسى قال صلى بنا علي سيدنا علي يمن سلم يوم الجمل راند دا أكي موقعة الجمل ياكي دا أكي وتفتنا دا تفارو أكان الرندنا الصحابي أكان الرندنا معاوية دا نانا عائشة وجربوا الله سبحانه وتعالى يجهوتا أتكن صحابا من زان الله صلى الله عليه وسلم shine yawmul jamal, saboda nana Aisha ta zo akan raƙumi wajen ake ce mata mawqi'atul jamal. Yace sayyidina Ali ya mana sallah a wannan lokacin salatan zakkarana salata rasulillah, ya mana wata irin sallah wata ta tunatar da mu irin yadda manzon Allah yake sallah. Da ya mana sallar sai muka tuna da manzon Allah, sai muka tuna da yadda manzon Allah yake mana sallah. Yace fa imma an nakuna nasinaha wa imma an nakuna taraknaha, yace ko dai mun manta ko kuma mun batta gaba daya ba ma yi, mana mun bar irin sallar ta manzan Allah ko kuma mun manta da ita kawai. Yace fa sallama ala yaminihi wa ala shimali, yayi sallama a damansa da hagunsa da yazo. An gane ko? Yace hadisin munkari ne. Wa amma salamu yaminan wa yasaran fa sahihun bima qablahu, amma fadin sa cewa yayi sallama dama da hagu wannan ya tabbata a hadisan baya. Babu man yusallimu taslimatan wahida, babun da zai bayani game da wanda yake sallama kwaya daya. حدثنا أبو مصعب المدني أحمد ابن أبي بكر حدثنا عبد المهيمن ابن عباس ابن سهل ابن سعد الساعدي عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سلم تسليمة واحدة تلقاء وجهه. ما زال صلى الله عليه وسلم يا يسلم أو تيلو بدا دايا أجبانسا السلام عليكم ورحمة الله. أنغانيكو. حدثنا هشام ابن عمار حدثنا عبد الملك ابن محمد الصغاني حدثنا زهير ابن محمد عن هشام ابن عروة عن أبيه عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسلم تسليمة واحدة تلقاء وجهه. من زال هنا يسلم قوايا دايا أجبانسا تلقاء وجهه جبانسا يكل جبانسا سيسلم السلام عليكم ورحمة الله. حدثنا محمد ابن الحارث المصري حدثنا يحيى ابن راشد عن يزيد مولى سلمة عن سلمة ابن الأكوع قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى فسلم مرة واحدة. ناقا من زان الله ياي سلم سيسلم سوء دايا duka hadisan sun inganta. Shi yasa a mazhabar malikiya sallama daya ake assalamu alaikum, ba za a ƙara yin wata ba. Ina fata an gane. To kaga da wanda yayi sallama ɗayan da wanda yayi sallama biyun duka hadisan sun tabbata. Ba za ka ce wanda yayi sallama ɗaya sallarsa ba ta ba, ko kuma ka ce wanda yayi sallama biyu sallarsa ba ta ba. A
duk ga hadisan din mun karanta ina fata an gane sura minti nawa sura minti daya ba za a iya haka ta sai mu tashi kusa mana alama babu raddi salami ala al-imam na tilka a waje gabansa kawai shine ba tare da ya juya dama ba tare da ya juya hagu ba kawai ya gama tahiyyarsa assalamu alaikum wa rahmatullah kawai ya kalli gabansa a gane bai kalli nan ba bai kalli nan ba shine ma'anan tilqa waje na ba ta da cikin tahiyya kawai daga at-tahiyyatu shine ai falyakun awwal ma yaqul gashi nan hadisin farko da makaranta in mutum ya zauna tahiyya ya kasance farkon abin da zai fara karanta shine at-tahiyyatu lillah an gane ko Allah ya samu dace اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم بارك لنا في الأمور كلها اللهم بارك لنا في تصرفاتنا اللهم بارك لنا في دراستنا وصناعتنا يا رب العالمين اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في بلادنا اللهم آمنا في بيوتنا اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله